Bismillahirrahmanirrahim. Hawayen zargi. Babi na 11. Kar ku manta da like, comments an gode. Ke kar ki yadda idan kuma kin ga kiwon dabbobi ya fi miki ke kika sani. Hawayen da take makalewa ne suka zubo. Ganin hawaye na zubo mata. Mama ta ce, ki rabu da su. Tashi ki je ki yi abin da ke gaban ki. Ba su da wani dabbobi. Ai kina shiga gidan ke kin taba ganin su da dabbobi? Idan ma suna da su miye a ciki. Miƙewa Habiba ta yi a lokacin da su Ismail suka sake yin dariya. Da haka mama ta ce, dan Allah ku bari mana kada ku firgita ta. A ranar Alhaji Ibrahim ya nemi Malam Haruna a waya. Duk yadda Habibullah suka yi da Sadiq ya faɗa masa, ta da sanar da shi hukuncin da ya yanke. Da haka Malam Haruna ya godiya sosai. Sannan ya je har gida ya sanar wa babba. Habibullah kuwa a waya Malam ya sanar masa. Domin lokacin da ya je gidan shi Habibullah yana wajen aiki. Gab da magariba Habibullah ya dawo gida. A lokacin Baffa da Inna suna sake mai da yadda aka yi akai. Da haka Habibullah na shigowa Baffa ya zaunar da shi tare da cewa, ka ji saƙon Alhaji Ibrahim ko? Sun koyar da kai Habibullah sannan ya ce, Malam ya gaya min. To me kace? Kasa cewa komai Habibullah domin ya rasa gane inda zancen Baffa ya sa gaba. Ina jin ka. Na ji an ce ɗan gidan Alhaji Idris ke neman ta. Ya ce gaba ɗayan ku nemi soyayyarta. Sai nake ga kamar kora da hali ne yake maka. Shekara 2 kenan bai tashi cewa ka zo ba. Sai da ɗan gidan Alhaji Idris ɗin ya fara zuwa. Ni fa ina ganin ka haƙura kawai ka nemi wata. Domin dai ka san mu ba masu ƙarfi ba ne. Alhaji Idris kuwa babu wanda bai san shi ba a garin nan. 'Ya'yan shi ma a waje suka yi karatu. Da haka kar ka wahalar da kanka. Ƙara sun koyar da kai Habibullah tsawon lokaci bai ce komai ba. Da haka da Malam ya gaji da jiran ji daga gare shi. Ya ce Habibu, ina magana ka min shiru. Ina baka shawara ne matsayina na mahaifinka. Ba wai ba na so ba ne a'a. Shi kanshi Alhaji Ibrahim ɗin na ga ƙoƙarinsa da ya baka dama. Amma ni ina gudar maka wahala ne. Idan kuma ka ga za ka je to. Kan Habibullah a ƙasa ya ce zan je Baffa. Ba komai insha Allah. Jin Baffa ya yi tsawon lokaci zuwa can ya ce shi kenan. Allah ya tabbatar da alheri. Amma na ji an ce kana koran yaron. Ba na son rigima ba ruwanka da shi. Idan da yana ɗauka kai ɗan uwanta ne, yanzu ya san ko kai waye, ba zai zuba ido ba, don haka kar ka sake koransa. Na san ka da zuciya, ka kiyaye. Ko da wasa ba na son tashin hankali, idan ba za ka iya jurewa ba kawai ka haƙura. Wannan karan ma ba tare da ya ɗago kansa ba ya ce, zan kiyaye insha Allah. Addu'a Baffa ya masa, sannan ya miƙe suka nufi masallaci. Tun daga ranar Sadiq ya ci gaba da zuwa wurin Habiba, tare da ƙara ƙaimi wajen nuna mata soyayyarsa. Domin sai a yanzu ya san akwai wani mai son nata. Sai dai ko kaɗan bai tsorata ba, domin ya tabbatar ya fi Habibullah ɗin komai, da haka yake ta nuna mata kulawa, tare da yi mata kyaututtuka. Kusan sati 3 aka share kullum sai Sadiq ya zo da yamma, amma har yanzu Habibullah bai zo ba. Don haka Habiba ta cire zancen Habibullah a ranta, ta samu nutsuwa, domin dama can gani take, dadi bai ci da kyau ba ne, babu ta yadda za a yi a ce Malam Habibullah ya ce yana son ta. A cikin sati 3, Habibullah ya wuce su da Sadiq a ƙofar gida ya fara ƙirga. Amma ko kallon wurin su yare ne. Wannan yi wa Habiba daɗi ƙwarai da gaske. Haka ma duk gidan rashin zuwan Habibullah ya yi musu daɗi. A ɓangaren dadi kuwa, sau 3 yana tambayan mama ko ta ji an ce Habibullah ya zo wurin Habiba. Amsar dai ɗaya ce, bai zo ba. Don haka yau da mama ta bashi wannan amsar ya ce, to ko ya yi fushi ne don na lura yaron yana da tsari. Cikin sakin fuska mama ta ce shi ya sani. To ai tunda an fita haƙƙin shi ya ƙarata. Washe gari da misalin ƙarfe 4:30 na yamma, wani yaro ya shigo gidan tare da cewa wai ana kiran Habiba. In ji Habibullah. Shek Habiba ta tsaya da abincin da ta ɗebo a cokali. Tana shirin kaiwa bakinta. Jin mama ta ce, to ka ce tana zuwa. Ya sa Habiba ta mai da cokalin kan abincin. Ta da miƙewa tsaye ta buga ƙafar ta ƙasa. Ta da cewa mama wallahi ba zan je ba. Dariya Abdulrazak da Umma suka yi yayin da mama ke cewa, a'a ki daina wallewa Habiba. Je ki shirya ki fito ki je. Tsalle Habiba ta buga ta nufi ɗaki tana ci gaba da cewa, ita ba za ta je ba. Da haka mama ta bi bayanta. A bakin gadon ta same ta. Ganin mama ta sake miƙewa, ta da cewa don Allah mama ki haƙuri. Wallahi ba zan iya zuwa ba. Cikin ƙosawa mama ta ce, to wai mene abin? Kin fita a ciki. Ni dai wallahi mama tsoron shi nake ji. Ni dai ya tafi kawai ban san shi. Yan dariya mama ta yi. Sannan ta ce shikenan kin gama magana. Amma dole ki tashi ki je. Ki gayo masa baki san shi sai ki dawo ki zaman ki. Mama, dan Allah ki bar ni, ba zan iya ba wallahi. Cikin fada mama ta ce, kira babanku tunda ba kya jin magana. Juyawa ta fice. Can ta ga dadi na kiranta a cikin wayar da Sadiq ya bata. Ɗauka ta yi tare da cewa dadi ina wuni. Lafiya lau, kin fita wajen bakon naki kuwa?
Dadi ba zan iya zuwa ba. Habiba, babu kyau wulakanta dan adam. Tashi ki je ki saurare shi. Dadi ni ban so. Me yasa kin cika gaddama ne? Habiba, kar fa ki bata min rai. In kin ji dukan ki zai yi ko zagin ki zai yi? Kuka ta dan ja don haka dadi ya ce tashi ki je. Idan ya miki koda kallon banza ne, idan na da ki gaya min. Ba za ki sake zuwa wurin sa ba. Amsawa ta yi da to ba don ranta ya so ba. Ko da ta sauke wayayyar Fanu ta yi tare da cewa na shiga uku. Tana hawaye ta ɗauko safa ta saka. Sannan ta ɗauko agogon hijabi ta sanya. Sannan ta ɗauko gogaggen hijabi ta sanya. Ta fito tana tafiya a hankali. Tana fitowa falon su mama suka bi ta da kallo. Tana tafi kamar wadda kwai ya fashewa a ciki. Ta fice. Dariya Umma ta yi tare da cewa Alhaji fa ya dage. Yadda na kula kamar ya yaba da yaron nan Habibullah. Mama ce ta ce ai magana ya kare. Ta ce ba ta son shi. Shine na ce in ta je ta gayo mishi ta dawo abinta. Dariya suka sawa gaba ɗaya yayin da Umma ta ce zan so in ga yadda za a yi ta nan. Habibullah da ke tsaye jikin mashin ɗinsa, hannunsa cikin aljihu, yana jiran fitowanta. Ganin ta ɗauki lokaci bata fito ba, ya fara tunanin ko ya samu wani yaron ne ya sake aikawa. Yana tsaka da wannan tunanin ya hango hijabinta a jikin ƙofar gidan nasu. Cikin ran shi ya ce, da alama ta kasa fitowa ne. Gyara tsayuwan shi ya tada yin gyaran murya. Jin gyaran murya ya sa da fitowa da sauran jikinta. Habibullah ko yana ganin ta fara tahowa. Ya ƙaraso jikin mashin ɗin da sauri. Ya fara takowa da sauri har ya iso dab da ita. Ta da ciro hannun shi cikin aljihu. Ya tsugunna. Hannunsa ɗaya ya dunƙule tare da ɗaga babban yatsa irin yadda ake masa rakai. Fuskarsa cike da murmushi ya ce, takawarki lafiya ranki ya daɗe. Cike da tsananin mamaki Habiba ta kalle shi. Sosai ganin shi doke a ƙasa ga hannun shi dunƙule har yanzu. Abin ya yi matuƙar bata mamaki. Jiyawa ta yi ta kalli jama'ar da ke wuce su. Sannan ta dawo da hankalinta kan Habibullah da ke faɗin barka da fitowa ranki ya daɗe. Tare da ƙara ɗago hannunsa sama. Fuskar shi ɗauke da wani irin murmushi. Hannu biyu ta sa ta rufe fuskarta. Alamar kunya ta kama ta. Tare da ƙoƙarin danne dariyar da ke son taso mata. Ta ce malam ka tashi ni ce fa. Kafaɗa ya miƙe tare da langwabar da kansa. Sannan ya ce ba zan tashi ba sai kin amsa. Wannan kazan kasa ɓoye dariyarta ta yi. Dariya ta yi mai sauti tare da cewa malam mutane na kallon ka. Ka tashi. Ganin tana dariya ya ƙara faɗaɗa murmushinsa. Tare da sake cewa ki amsa tukunna sai na tashi. Cike da dariyar da ke son ƙwace mata ta ce na amsa to. Miƙewa ya ba tare da ya cire idonsa a kanta bai ce ina wuni. Ƙoƙarin tattaro nutsuwarta take tare da gyara tsayuwarta. Sannan ta zame hannunta. Fuskar ta ya bayyana. Sai dai ta kasa amsawa. Duk da cewa dama bata yi niyyar amsa gaisuwar tasa ba. Ta buɗe fuskar ne da nufin ita ta fara gaida shi. Amma yadda ya tsare ta da ido ya sa ta kasa cewa komai. Ga dariya da ke son ƙwace mata. Tun ganin tsugunnawar da ya yi domin ita bata taɓa kawowa wani zai mata irin wannan gaisuwar ba. Bare kuma Habibullah. Don haka wannan abu ya bata mamaki. Ta da bata nishaɗi. Idan shi akan ta ya ce ranki ya daɗe. Ina gaisuwa fa ina wuni. Cikin ɗan murmushi ta ce ka daina kallo na to. Ko sai na amsa. To, Habibullah ya faɗa ta da dukar da kanshi ƙasa. Zazzagan muryar ta ya ji ta ce ina wuni. Limshe ido Habibullah ya ta da sauki ajiyan zuciya. Sannan ya ce lafiya lau. Ya mutanen gida. Lafiya lau Habiba ta faɗa tana ƙara saita kanta. Ɗagowa ya mai da idon shi kanta. Yayin da ta yi saurin sunkuyar da kai. Shiru suka yi tsawon lokaci zuwa can ya gyaran murya sannan ya ce na san an sanar da ke dalilin zuwa na ko? Wannan karan da kai ta bashi amsa. Da aka yi murmushi tare da sake cewa akwai abin da zaki ce a kai ko kuma sai nan gaba. Kai ta sake ɗaga alamar jinjina kansa ya tare da zuba hannun shi da biyan cikin aljihun wandonsa. Tare da sake kafe ta da ido. Gaba ɗaya Habiba da riri cewa ta yi. Yayin da ta kalli fuskar Habibullah sai ta ji dariya na son ƙwace mata. Saboda wani irin murmushi da yake wanda bata taɓa gani ba akan fuskar shi. Haka ma kallon da yake mata na haka murmushi ya ƙi bacewa akan fuskarta. Duk da cewa tana iya ƙoƙarinta don ganin ta ɗaure fuskarta abin ya ci tara. A bangaren Habibullah kuwa sosai yake jin nishaɗi ganin murmushi ya ƙi barin fuskar Habiba. Da haka ya ƙara kashe idonsa tare da ƙara tsare ta da su. Gaba ɗaya Habiba ta kasa kallon Habibullah. Idan tana ƙasa jefi-jefi take satan kallon shi. A cikin ranta take cewa na shiga uku. Wani irin kallo ne wannan kuma? Ya ƙi cire idon shi a kaina. Ga wani irin murmushi da ke kan fuskarsa. Tambaya ta makanta. Dama Malam Habibullah haka yake? Muryarsa ce ta katse mata tunanin jin yana cewa sanyi nake ji. Yadda ya maganar yasa dole ta ɗago ta kalle shi. Ganin bai canja ba.
daga irin kallon da yake mata. Ta ce a cikin zuciyarta, wani irin jiki ne da shi, domin ai yanzu yamma ce kuma ba lokacin sanyi ba ne. Muryar shi ne ya sake katse ta a karo na biyu yana cewa, za ki taimaka min ki ara min safar ƙafarki? Sanyi na damuna. Cikin sauri ta kalli ƙafarta da ke sanye da safa. Sannan ta juyar da irin ta kalli ƙafarsa. Murmushi ta yi kaɗan tare da cewa, ba za ta maka ba ai. Ina so hakan idan zan da miki da ita. Tsugunna Habiba ta yi ba tare da ta ce komai ba. Sai dai sosai take son yin dariya, domin al'amarin nashi na bata dariya. A hankali ta zame safar ta karkaɗe sannan ta nufa hanyar ɗaya ƙafar ta kaɗe ta da miƙewa. Tawwa Habibullah ya miƙo hannu ta miƙa mishi. Ya amsa, idan shi akan tare da cewa, lallenki ya yi kyau. Kafar ta kalla tare da gyara hijabin ta ce, na gode. A hankali ya duka ya fara ƙoƙarin sanya safar a ƙafarsa. Yana sanyawa Habiba ta bi shi da ido. Tana mamakinsa. Ganin ko ɗin gidansa safar bata gama rufewa ba. Ta sa hannu ta danne bakinta. Ganin sai faman janta sama yake a ranta ce, wannan safar ta tashi aiki. Jira take ta ga ya ciro ta. Ya ce ta mishi kaɗan. Amma sai gani ta ya sa ɗayar ya miƙe yana ƙoƙarin mai da hannun shi aljihu. Da haka ta kasa danne dariya ta tsintsire da dariya a karon farko. Murmushi ya yi tare da cewa ta min kyau ko? Bakinta ta danne tare da ɗan kanta alamar e. Ganin dai ta sa a tsaye da dariyar, ta juyo da niyyar guduwa gida. Da haka ya fara taka yana bin bayanta tare da cewa, tafiya zaki ki bar ni a nan? Tsayawa ta yi ba tare da ta juyo ba. A hankali Habibullah ya ce, kin fi kyau idan kina dariya. Bata iya ce masa komai ba, illa satan kallon kafarsa da take. Gabanta ya dawo tare da sa hannu a aljihu. Ya fito da kuɗi ya miƙa mata tare da cewa gashi. Sun kuyar da kai ta yi tare da cewa aka bar shi, na gode. Kin mai da hannunsa ya bar shi haka, tare da cewa kin raina. Ko da yake ku manya ne ba ku amsa wani abu daga hannun talakawa. Cikin sauri ta girgiza kai tare da cewa a ba haka bane. To ki amsa. Ya faɗa yana sake matso ta. Hannu ta miƙa ta amsa sannan ta yi godiya. Ni zan tafi sai na sake dawo. Idan kin shiga ki gaida min da mutanen gida. A hankali ta ce za su je. Kin yi alkawari? Habibullah ya sake faɗa yana binta da mayan kallonsa. A hankali ta ce na yi. Da haka ta shiga gida, yayin da Habibullah ya wuce shi ma. Kafin ta kai ga shiga cikin gidan ta tsaya cikin gate ta cikin gida. Ta tsintsire da dariya da ta yi ta makalewa. Babu abin da take tunawa sai yadda ta ga safan na a kafar Malam Habibullah. Sam ko sha'awan gani babu. Amma wai tambaya yake ta yi kyau? Tambayan kanta ta yi. Wai me amfanin saka safan ne? Wata zuciyar ta ce, ya ga lalle a hannunki ne sai yake son ya ga na kafar. Wata zuciyar ta sake cewa, da son ganin lalle ai ba zai ƙaƙaba safa ba. Ƙara fashewa ta yi da dariya sannan ta fara sai da kanta. Domin kada wani ya zo fita ya ganta. Duk da cewa har yanzu dariyar ba wai ya ishe ta bane. Haka kawai ta ji zuciyarta ta mata farikar. Yau kuma sosai take tuna Habibullah. Ta yi dariya. Cikin gidan ta nufa, bayan ta tattaro nutsuwarta, domin ba ta son a fahimci halin da take ciki. Sai dai tana da shiga falo ta sake tuntsarewa da dariya. Da haka ta tsaya wurin ta danne bakinta tare da faɗin, na shiga uku. Yau zan yi in shiga gida. Ya zan yi in shiga gida? Jinkirin sallar magariba ya sa ta saurin shiga ciki. Wannan lokacin mama da ummi ne zaune. Da kallo suka bi ta da shi har ta zo ta zauna. Duk da ƙoƙarinta na ɓoye nishaɗinta, mama ta fahimci wani abu domin duk zatanta da kuka za ta dawo. Kasa cewa komai ta har sai da umma ta ce bakon naki ya wuce. Kai ta ɗaga tare da ajiye kuɗin da Habibullah ya bata. A gefenta ta ce gashi ya bani ya ce na gaida ku. Mama ce ta ce muna amsa mun gode. Umma kuwa hannu ta miƙa ta ɗauki kuɗin. Ta ƙirga sannan ta ce 5,000. Allah ya kyauta. Mayarwa ta yi ta ajiye. Mama kuwa cewa ta yi ki je ki yi sallah. To masu saurare.